bahago, bahago ne bahago. Rintsi iya wuya tsakanina da ku amana ne, in kuma ba amana ba ne tun da nake da ku akwai wanda muka taɓa yin ƙwace ko sata ko fashi ko wani abu na ɗauki kuɗin ni dai na tafi da shi. Ba wannan tsakaninmu da kai. Iya wuya amana ce ko? Ya amana. Tun da dai haka ne amana ce shikenan. Ni da yau na daina na tattara kayana na aji na gano cewa sana'a iyaye da kakanni ta fi muhimmanci a wajena don haka ita zan koma. Idan ku kuna ganin za ku ci gaba ni ba zan ƙara tafiya da wani abu ba. Na daina wannan sana'ar, zan je in noma ne in gini ne in me zan nemi gomina saboda ina da ƙarfin da zan iya yin haka. Ni ma fa na daɗe ina wannan nazarin. To amma bayan da za yi in ma maganan nan ne tun da ka kawo magana to ka ga waɗuwa ta zo daidai da zama don ni ma na daɗe ina tunanin barin harkar. To ba yawa tun da kai ma ka gane annabi ya fi kai ba. To ya zan yi tun da babu wani wanda za mu yi harka tare da shi dole kawai haka ne ma. Amma da yadda za ka yi wasu za ka samu sai a ci gaba da ka inda aka tsaya. Ni dai na daina na yafe ku ni ma ku yafe ni. Yauwa Hasiya dama ina so ne wani magana da ke. Na ne ba? An daina kiwon dabba mutum ake kiwo. Kin ga karkara irin wannan? Yanzu za ki fara ji ana tsegumi a ce yarinya kamar ki ba a miki aure ba. Baba kenan. Ke ni wai yaushe na shigo ƙauyen nan da har wani ma zai zo ya ce yana so na ban kula shi ba a je ana magana. Amma akwai wani hanzari ba gudu. Wallahi kin ga yaron nan Jamilu wallahi da zai zo ya ce yana son ki. Wallahi zan auren miki shi. Baba kenan. Ni ma ina son shi. Amma kuma kin ga ai ba zan iya fitowa ce ina son shi tunda ni mace ce. Shike to Allah ya mana zaɓin abin da ya fi alkhairi. Amma duk ran da ya fito ya ce yana so na zan aure shi wallahi ba da. Ke baba kina ta magana tunda baba ya mutu ba shine muka shiga ta ka baba wani aure kuma. Ya mutu ba ya mutu wani ta ka baban fita ba. To ko shi Jamilu ne sai in aure shi. Wannan da iskan yaro barawon banza ya cuce ni. To ni na zama mai bane. Ni dai kawai mu kwanta. Kai shashka barayi suke shaƙe da tsinuwa idan suka yi sata. Kayin da haka ne wannan ba sana'a ba ne. Gaskiya akwai matsala. Wannan tsinuwa haka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya. Lafiya kada. Ya jikin naki? Allah sauki. An samu sauki sosai tunda kaga jiya ma na yi bacci sosai kai na bai min ciwo kamar yadda yake mai uban kwanta. Alhamdulillah ai na ji daɗi sosai da na ganki. Kina samun sauki kuma har kin yi bacci sosai. Na ji daɗi sosai. Gaskiya na gode sosai da nuna kulawa da damuwa akan yi. Hasiya akwai magana da nake so ni da ke amma gaskiya tana ɗan min nauyi ina son in faɗa amma ina tsoron ne zai fito daga baki. Tsoron ne? Kai fa kamar ɗan uwa kake a wajen. Gaskiya da sake wato ni kamar ɗan uwa nake a wajen ki. Gaskiya akwai damuwa wallahi ni ban yarda da wannan ba ni har yanzu kamar ɗan uwa nake a wajen ki.
Ai Hausa ce kamar dan uwana, ai kai dan uwana ne. Kuma za ka iya gaya min abun ba da shawara shi sa ni ina jin ka yau. In dai kamar dan uwa nake a wajen ki, ai ba magana kina jina bane, sai mu shiga wajen baba ta mana wannan shari'a. Ba na son ka ce kana jin nauyi dan Allah ka faɗa. To gaskiya Asiya, magana ta gaskiya tsakani da Allah, ina so in gaya miki, still ina jin tsoro, amma dai bari in gaya miki cewa wallahi ya kamata a ce Asiya kin amince da ni mun yi aure. Aure kuma? Aure Asiya, shi yasa na ce miki ina jin tsoro, kin ga yanayin ki a can da. Bari zan shiga za mu yi magana da baba. Duk yanda muka yi zan gaya. Shi kenan, Allah ya sa mu ji ne. Na gode sosai. Gashi ya sace zuciya, so dare ɗaya, gashi ya faɗa zuciya, da ya zani faro soyayyar da ni ban zato ba. Baba. Na'am. Albishiri. Ya riga ki da fara'a, Asiya. Baba. Ya Jamilu ya ce zai aure ni. Zai aure ki? Alhamdulillah, ai na san wannan bawan Allah zuwan shi gurin alkhairi ne. Baba, amma kin sa a gaban su da yace zai aure ni nuna ne. Kawai da dan yi fuska amma ta san shi. Tare da kita akan ai. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Mutumin wani tashin wani gashi wanda ya cutar da mu, Allah ya kame saka mana da alkhairi, Allah ya mishi albarka. Ba wancan macuci, ki duba kanki ba. Wallahi sai Allah tana wannan abu. Kama ya gashi da hakori wallahi. Baba ya riga ya wuce amma ya yi jini yana da kyau. Ah, ai ni zan ga miki shi ko ke za ki gaya mun. Lokacin da kake neman taimako, aka taimaka maka za ka manta da wannan mutum in ba wawa ba. Baba ina sai. Hasiya, wallahi ni ma ina son shi. Na ɗauki sanki na saka raina, har abada ba za na daina ba. Yau dai kin zama Hasiya, jikina. kin ga ikon Allah kenan. Allah ya kawo mana cuta kuma ya kawo mana magani. Wallahi baki ga inda kika yi kyau ba. Fuskar ki sai ka ce da rabu 15. Wallahi ai ni da ni ne ma na aure shi ma. Aure ko ba? Wallahi ka zan yadda ki aure shi. Wallahi babu. Ya ji yana da kirki. Ina jin daɗin shi. Kafin fa in ce ina son abu a gidan nan an kawo. Ubangiji Allah ya ƙara miki dan aure da soyayya da nagarta. Ubangiji Allah ya sa albarka. Kin ga na shagala. Ina dan muna ta hira ga awakai a can a gida ban ba su dusa ba ban ba su ruwa ba. Babu da an yi magana ki sai ki ce magana a waki ki zauna mu hira mana ai sai an dafa miki taliya. To in kin bar taliya ne awakan zan ba su ta ci taliya ne. Jinin jikina, daure ki san mun gurin kwana. Ka mota nan ka mota. Da aka yi. Ya ji ka ban tsoro cikin tsoro. Me ya faru tsoro cikin tsoro, me yake faruwa? Ni ba ana so a rayuwa ta ga kina tsayawa kina yin shiru. Na duba ciki ban ganki ba shine na ce bari in zage na, ashe kina ne ke gode ban gici. Na zo diban ice zan girki ne kawai da na ga taban nan na tana da tsinannen barawon nan. Kai wannan barawo Allah ya tsine mishi albarka. Ubangiji Allah ya tona mishi asiri tun a duniya. Ni kuma gaba daya a rayuwata ba na so ji kina tsine ni. Da wannan saboda in kika duba Allah ma da kansa a cikin alkur'aninsa mai girma yana cewa inna Allah ma asabirin, lalle Allah yana tare da masu hakuri. Ke ma ki zama mai hakuri mana, bai kamata a ci ki rika tsine mai ba. Har kullum ina nuna miki da cewa da ki rika tsine mai wanda ki rika cewa in mai shiriwa ne Allah ya shirye shi, in ba mai shiriwa bane kuma Allah shi ya yi sa, shi ya sanya zai da shi. Yanzu in kika tsine mai in ya ci gaba da cutar da mutane. Amma ya ji ni tun da yake. Me yasa koyaushe ina tsine barawon nan sai ka rinka shigan mishi kana wani tattare shi. Ni abin ne yana damu, na kasa gane me yake faruwa. Wallahi ba wai ina shiga masa bane ko ni dai gaba daya a rayuwata ba na so in ji kina tsine mai, kin fahimta, saboda yanzu in kika tsine mai ƙara lalacewa zai.
kin fahimta. Yanzu dai ki ajiye wannan icen ki zo mu je akwai bada min magana da nake so mu gaya miki. Amma ni fa barin ya ce. Kaddara ikon Allah ne abin da zafi yi soyayya. Roda ya kamu da soyayya mai ƙarfi soyayya. Allah sarki ga zuciya tana yin zafi. Cikin zuciya tana kuna ki zo ki tallafa. Soyayya. A'a, na rama. Ta ni ma ka wanka roɗa. Amma in tambaye ka mana, kai fa kace in zo za mu yi magana. Kuma na zo na ga ka tsaya kana tunani. Allah ki bari ina da wani ɗan lissafi na ne ki ban caza mun kai. Amma ko ma ne da jira ga ni. Ni ce zan ga ni. So dare ɗaya gashi ya sace zuciya. So dare ɗaya abin da ta fahimci cancanta ne kawai lalle shi ka ake ciki je yarinyar nan da ganin hakan ne kadai zai to amma akwai matsala ba za ta yi kuwa za ta yi gaba ta ba damuwa bari mu za mu jarraba sa'a bago ne bago nan bago yawa kai da Allah tsaye. Salamu alaikum. Allah tambaya miki gidan me gaskiya bago bai san damuwa bago bai san takura bago saboda Allah ya kamata na fa ka raka mu amma ba damuwa. Me sunan ka da amma da Allah ku mutum yanzu in ba shiga masallaci ya kake shiga masallaci Ronaldinho